السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مالام بركة ورحكة. مالام وستن بيني قد أبيدو أكاتورا شمي تنبايا نفرقون ينا شوا وي منيني حكونتين ساجي دا أكي أبسكا إرن ترايبال ماكسنا بي مسأينسا أشاريا ya ce min wai shi yana so zai dina ne kuma sai su samu matsala da mahaifinsa. Sannan tambaya ta biyu ma kusan mutum 15 suka yi ta shine wai me hukuncin yanzu ganin cewa ga zabi ya taho. To akwai masu cewa irin mutane kada su yi zaben cancanta a wannan lokacin su duba wanda zai ci zabi. Shine yake cewa to tun da harka ce nan ta zaben shugaba wanda zai zo ya jagorance ku har da ibadunku da komai naku. Yake ce mun wai da Allah a tambaya masa wai menene hukuncin wannan abun. Irin mutum kada ya lura da cancanta din ya zabi kaman jami'in da yake ganin za ta ci ya zaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A game da tambaya ta farko yin zane da ake yi a fuska, wannan shari'a ta hana, haramun ne wannan kenan. Amma duk abin da aka riga aka yi a baya to Allah ya yafi, saboda a lokacin mutane sun yi ne saboda rashin ilimi, rashin sani. Amma daga yanzu mutum ya bari, Allah ya hana, annabi ya hana, wannan kenan. Game da kuma zaɓe tsakanin cancanta da jam'iyyar da za ta ci, wannan ma bai kamata mutane su yi wannan tambayar ba. Shikenan, na farko ya aka yi suka san ga jam'iyyar da za ta ci, wannan gaibu ne a wurin Allah. A baya da yawa jam'iyyu kaza an ɗauka za su ci zaɓe sai a kayar da su, saboda haka wannan sani ne na Allah, babu wanda ya san jam'iyyar da za ta ci. Kuma koda mutum ya san ga jam'iyyar da za ta ci, abin da ya kamata shine ya zaɓi abin da ya dace, wato cancanta kenan. Shikenan, jam'iyya ce wacce ake ganin za ta ci zaɓe, in shaidan ya tsaya a jam'iyyar sai a zaɓe shi saboda kawai za ta ci zaɓe. Shi musulunci abin da yake dubawa waye cancanci matsayi. Annabi ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahli fantazir as-sa'a, duk sanda aka jingina wani al'amari aka bayar da wani matsayi, ma'ana ga wanda bai cancanta ba ku saurari tashin alkiyama. Saboda aka zaben wanda bai cancanta ba alama ne na tashin alkiyama, wannan bala'i ne. Allah shi kiyaye.